Ga ta nan ku ta zo mu ji ta. A yau ma dai kamar kullum tatsuniyar da muke da ita tatsuniya ce tsakanin kuturu da makaho da kuma ɗan kurma. Wata rana kuturu da makaho da ɗan kurma suka je satar yalo. Da suka je satar yalo sai makaho da kuturu suka kasa cirowa. Shi kuma ɗan kurma ya ta ciro yalo yana ci. Sai makaho da kuturu suka ce idan har bai ciro musu ba to za su fallasa kowa ya ci. Ai kuwa dai ɗan kurma ya ce ba zai ciro musu ba sai dai duk abin da za su yi. Nan take kuwa suka ƙwalla ƙara suka ce ga mu mun zo satar yalo. Nan take kuwa masu gona sai suka biyo su suka gudu. Suna cikin gudu sai dan kurma ya taka kaya sai ya ci gaba da gudu yana ihu yana cewa na mama aya na mama aya na mama aya na mama aya. Da suka iso gida sai suka cire masa kaya sai suka huta. Bayan sun huta suka ci abinci. Washe gari sai suka ƙara yanke shawarar cewar za su ƙara zuwa yin sata amma a gonar rake. Bayan sun je gonar rake sai kuturu da kurma suka ɗebi rake suka gudu suka bar makaho a gonar yana ta bulaye bai san inda za shi ba. Nan take kuwa sai suka hau kan bishiya suka fara shan raken da yake hannunsu. Sai shi ma makaho ya ballo ya gudu ya ɓuya. Da ya gudu ya ɓuya sai ya ihu ya ce ga mu mun zo satar rake ga mu mun zo satar rake. A garin saukowa daga saman bishiya sai kurma ya sauko ya bi kuturu a sama aka kama shi aka dake shi. Kurma da makaho suka samu suka tsere suka gudu gida. Can daga baya sai kuturu ya zo gida sai aka tambaye shi me yasa bai dawo gida da wuri ba sai ya ce kama shi aka yi masa dukan tsiya. Sai suka ce a zo a koma domin a ga wanda ya dake shi. Sai kuturu ya ce shi ba zai je ba shi daga ranar ma ba zai ƙara yin sata ba. Ƙurunƙus ɗan kan bera.